ta koma makabarta. Allah kai ne kayo kowa, kai ne kake tsaron mu, kayo mai kuɗi talakawa duka kai ne kayo mu, ka ba mu ikon yin haƙuri, cuta ake gare mu, ba sani kuma ba sabo, keta ake gare mu a ƙasata. A ƙasar nan duk suna ta tashi, taliya, shinkafa, rogo duk suna ta tashi, gero, dawa har masara, alkama tana ta tashi. Shi tallaka yana wani hali, babu wanda zai yi masa gata. A ƙasar nan ya kure farashi, man gyaɗa, manja a ƙasar nan sun kure farashi, me sai da shayi har da abinci sun kure farashi. Rayuwar tamu duk ta lalace, babu wanda zai yi mana gata. An cire subsidin makarantu ya zamiyo da ranmu, an cire subsidin nefa ya zamiyo da ranmu, an cire subsidin man fetur ya zamiyo da ranmu. Kuna gani mu muna ta wahalta, babu wanda zai yi mana gata. A nan arewa da kidnappers, a can kudu yau boys, manyanmu ne nan na ƙasar nan su suke ta cikas. Ba tsaro yau a ƙasar mu, an saka mu tilas, ana ta'addanci a ƙasar nan, babu wanda zai yi mata gata. Najeriya na cikin wani hali, ana ta bin mu bashi, a maimakon ma ku yi mana aiki sai hauhawan farashi. Makarantu duka sun lalace, bare batun albashi. A yau ƙasar mu ba mai kishi, bare ya tallafa gunta ƙasata. Matasa duk suna wani hali, an hana su aiki, kai karatun ka gama komai gashi babu aiki. Tsofaffi duk suna ta hawaye, duk suna ta raki, ƙasar tamu duk ta lalace, babu wanda zai yi mata gata. Ku tausaya ku masu kuɗin nan, ku agaji gare mu, ku tausaya 'yan kasuwan nan, ku sauƙaƙa gare mu. Shugaban ƙasa har gwamnoni ku agaji gare mu, ministoci 'yan majalisu ku agaji gare mu a ƙasata. Za ya agaje mu a ƙasa ta, kwaso kuke ta koma makabarta.